Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a yau a sabon bidiyon mu na yau. Sunana Sani Usman. A bidiyon mu na yau dai a za mu ƙara muku bayani akan maganin da ya shafi ɓangaren immune booster, ɓangaren ƙara ƙarfin garkuwar jiki. Lafiyayye ne kai, mara lafiya, kowa yana buƙatar garkuwar jiki domin ita ce kariyar kowa. Don haka maganin da za mu yi bayani a kan shi shine Rufin ZSS. Magani ne wanda yake ba da kariya daga cututtuka da dama domin immune booster ne. In ka ɗauka kamar bayanin da ne a bidiyon da ya gabata na Pure Broken, haka shi ma a wannan bayanin cewa wanda ya kasance kana yawo cikin al'umma da dama kala-kala, kowanne yana da kala abin da yake dame shi. Akwai wanda suke fama da cututtuka iri-iri ba ka sani ba, tunda da yawan cuta ba ido ne yake ganin su ba, dole ya sa wata kwamfutar gwaji za a ganta. Wani ya yi tari, wata cutar ta iska za ta zo, wani zuwa za ka yi inda mai cutar ya taba ka zauna, gashi nan dai abu da dama wanda mutum zai ɗaukar cutar. To ta yaya za ka kare kanka daga irin wannan? Dole sai kana amfani da wasu magunguna da za su kara ma ƙarfi na garkuwar jikinka, wanda da yawan irin wannan bayan ka kula da tsaftar jikinka, dole sai kana amfani da wasu magunguna da za su kare ka daga kamuwa daga irin wannan cututtukan cikin gaggawa, da za ka yi rayuwarka da yardar Allah ka gama lafiya. Shi yasa yau muka kawo wannan magani na Rufin ZSS, wanda in ka duba magani ne wanda yake bangaren da ya shafi kansa da sauran cututtuka da dama da suka shafi jiki da huhu. Wannan magani yana amfani ta nan sosai, saboda ka duba a yanzu ba kowace kansa ce za a zo misali za a mutum operation a cire mai kansa. Akwai wacce za ta fito a saman fata, akwai wacce a cikin jiki za ta fito, wata ma a saman kwakwalwa za ta fito. Idan ka ɗauki operation, duk likitan da zai operation na cewa yau wata kansa ta fi soma a saman kwakwalwa, aiki ne mai hatsari, mai wahalar gaske. Ko kuma ta fito akan wata babbar jijiya taka ta jiki, wacce akan jijiyar ta huda ta fito, ya za a cire wannan? Kaga aiki ne mai wahalar gaske. To amma ya zamana kana amfani da wasu magunguna wanda suke iya kashe kansa tun tana karama, bata kai wannan matakin ba, to mutum zai zauna lafiya. To ta yaya za ka yi? Dole sai kana samun magunguna masu inganci domin ka yi amfani da su ka rabu da irin wannan matakan hatsarin kamuwa da wannan. In ka ɗauka yanzu bayan wannan akwai hanya da za a bi a kashe kansa. Misali in ka ɗauka radiotherapy, hanya ce da ake magani misali ta kashe kansa a asibiti. Amma ana yi, akwai white cell ɗin da lokacin da ake ma radiotherapy, wannan radiotherapy da ake yi yana sumar da wasu cell ɗin na jikinka wanda suke lafiyayyu ne bayan mai kansar da yake kashewa. Ko kuma ka ɗauka da yawa, ni ganau ne, akwai wadda ta zauna a asibiti an mata operation na kansa, bayan ta samu lafiya aka zo ana mata allurar chemotherapy. Idan lokacin da kafarta za mu je, ni da ni ake zuwa da kafarta za ta je gurin da za mata allura, amma ake mata allura daga inda aka gama cikin wake sa, daga inda aka gama allura to za ta fita daga hayyacinta, sai ta sa wajen munin wannan haka za ta wuni ba ta jin daɗin jikinta. To kaga allurar ta je za ta kashe wannan sel na kansa, amma kuma ta jijjiga jiki, ta ba jikin wahala, wanda wannan ba wa jiki wahala da ta yi shi ma side effect ne. To shi wannan magani na Rufin ZSS magani ne wanda yana rage ƙarfin wannan side effect na wannan allura ta chemotherapy. Wannan kana ko da mutum ya je yana mai allurar chemotherapy, in yanzu yana amfani da wannan magani zai ke rage mai ƙarfin wancan side effect na wannan chemotherapy da ake masa, wanda da yardar Allah in yana amfani da shi, dukkan matsalolin da suka shafi kansa, ma'ana daji, duk irin wannan matsalolin iya magance su. Kuma magani ne wanda in ka sha shi jikinka zai zuƙi kaso 100% zai absorption na wannan magani a cikin jikinka, shiga ya aikin da ake bukata. Ba magani ne wanda ka sha magani mai bi a jikin maganin sinadarin da za ka samu a jiki bai fi 30% 20% ba. Wannan 100% na maganin in ka sha zai je ya aiki a jikinka bangaren immune booster, wanda da menene sinadaran da ke cikin maganin nan? Akwai polysaccharide peptide, akwai shi wannan ZSS, duka 'ya'yan itatuwa ne wanda aka sarrafa su aka yi wannan magani da su.
mai inganci, magani ne wanda yake ba shi da side effect. In kana amfani da shi, in Allah yadda, in ma kana amfani da wani magani wanda yake mai side effect, shi zai rage karfin side effect ɗin wancan maganin da ka so mai da yardar Allah. Kar ku manta, don Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa da mun ɗora sabon bidiyo ake sanar da ku. Kar ku manta da alamar danna like, sharing da 'yan uwa domin su amfana. Na gode, ni ne naku Sani Usman.